Rahotanni daga gabas tsakiya na cewa an samu tashin hankali mai tsanani bayan da Iran ta kai hare-hare kan wasu muhimman birane na Isra'ila da suka hada da Tel Aviv da kuma Jerusalem tare da wasu sassa na West Bank. Bayanai sun nuna cewa harin ya auku ne da safiyar yau Juma'a, inda aka ce an yi amfani da makamai masu linzami da suka fada cikin wasu sassan birnin na Tel Aviv, lamarin da ya sanadiyar asarar rayukan mutane da dama tare kuma da rushewar gine-gine masu yawa. Rahotanni daga hukumomin agaji sun ce jami'an ceto sun rika kokarin fitar da mutane daga karkashin baraguzan gine-gine da suka rushe a sakamakon harin. Wasu majiyoyi sun ce wannan na daga cikin hare-hare mafiya muni da aka kai a tsakiyar birnin na Tel Aviv a 'yan kwanakin nan, kuma hakan zai kara dagula halin da ake ciki na rikici mai tsanani da ya kamari a tsakanin Isra'ila da Iran. Harin da ya kuma shafi wasu sassan Jerusalem da yankunan yammacin kogin Jordan, inda rahotanni ke cewa an ji karar fashe-fashe da kuma tashin hayaki a wasu wurare. Hakan dai ya ja fargaba mai tsanani a tsakanin mazauna yankunan, yayin da jami'an tsaro suka fara daukar matakai na gaggawa domin kare jama'a. Masana harkokin siyasa da tsaro na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan yadda Iran ɗin ke mai da martani duk da hare-haren haɗin gwiwa da ake zargin Amurka da Isra'ila na kai mata a sassanta. Wasu daga cikin masharhanta sun ce irin waɗannan hare-hare ka iya ƙara rura wutar rikicin da ke tsakanin ɓangarorin, wanda hakan zai iya jawo ƙarin tashin hankali a yankin na gabas tsakiya. A halin yanzu dai hukumomin Isra'ila sun ce suna ci gaba da tantance irin barnar da harin ya haddasa tare kuma da ɗaukar matakai na kariya ga al'umma, yayin da ake sa ran mayar da martani daga bangaren na Isra'ila kan waɗannan hare-hare. Masana kuma suna gargaɗin cewa idan ba a samu matakan sasanta wannan rikici ba, sabbin hare-hare da martanin soji na iya ƙara jefa yankin cikin wani sabon yanayi na tashin hankali mai tsanani. Sahura Usman, FVM Hausa International.